To jama'a, duniya kenan. Da farko dai masu sauraron mu a daidai lokacin assalamu alaikum, bayan sallama irin ta addinin musulunci. A yau a cikin wannan bidiyon namu za ku ji mu ɗauki da rahoto ko kuma mu ce bayani akan abin da ya faru tsakanin Ummi Rahaf da Adam A Zango, wanda har ta kai da sun raba gari. Babu wanda yake following ɗin kowa, ko da ta Instagram kuwa. Ku bi mu a cikin wannan bidiyon domin ku ji dukkanin abin da ya haɗa Adam A Zango da kuma Ummi Rahaf ɗin. Da farko dai ga kanin labaran. Allah ya komar auren Mansura Isa gidan Sani Danja, wato tsohon mijinta, wanda akalla sun rabu suna da 'ya'ya wajen kimanin guda 5. An samu saɓani tsakanin ficaccen mawaƙin nan, ko kuma mu ce ficaccen jaruman na masana'antar Kannywood tare da jaruma Ummi Rahaf, yarinyar da irena a wajensa. Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, ku bi mu a cikin wannan bidiyon domin jin cikakkun rahoton da muke ɗauke da shi a cikin wannan bidiyon namu. Sannan kuma daga cikin ƙarshen labarin namu za ku ji cewa wata ficacciyar jarumar Kannywood wacce ake kiranta da Diamond Zara, Allah ya yi yiwuwar aurenta, wanda kwatsam aka ji cewa jarumar ta yi aure, wanda al'umma da dama sun yi mamaki akan auren nata. Wannan kaɗan kenan daga cikin kanun labaranmu. Kafin mu shiga cikin labarin ku ji dukkanin abin da ya faru daga A har Z, to kada ku manta idan baki ne ko na shigowa wannan tashar mai albarka, ku duba hannunku na dama za ku ga alamar subscribing da jan rubutu, ku danna alamar subscribe din, kana ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all, domin insha Allah daga kun yi haka duk lokacin da muka saka sabon content to insha Allah ba za ku yi missing din shi ba, ba za ku rasa shi ba. Mun gode. Kwana biyu kenan da suka gabata aka fara yada rabuwar ficaccen jarumi Adam A Zango da kuma jaruma Ummi Rahaf, wanda har ta kai da ya cire ta daga cikin fim ɗinsa mai suna Farin Wata. Masu sauraron mu a daidai wani lokacin, na san za ku so ku ji menene dalilin sa har ya cire ta a cikin wannan fim. So gaskiya bayan mun bibiya al'amarin sai muka gane cewa jarumi Adam A Zango akwai wasu mutane da ya ga jaruma Ummi Rahaf tana alaka da su, wa'anda shi kuma bai yarda da wannan alakar tasu ba. Domin tabbas kamar yadda ne muku bayani, ko kuma ce kamar yadda muku bayani akan cewa duk abin da jaruma Ummi Rahaf ta zama za a ce sila Adam A Zango ne. Idan arziki ta yi za a ce sila Adam A Zango ne. Idan wata ɗaukaka ta samu za a ce sila Adam A Zango ne, domin ko shi ya kawo ta harkar. Idan ma lalacewa ta yi za a ce Adam A Zango ne. Don haka ya ga akwai wayanda suke alaka bai da alaka su ba, in nuna baya so, ita kuma take nuna yana mata shiga hanci da kudindine abubuwan da yake bata so. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake tunanin su ne fara shiga tsakanin jaruma Ummi Rahaf da Adam A Zango, wanda yanzu magana da muke muku babu wanda yake following ɗin kowa. Babu hoton jaruma Ummi Rahaf a fejin ɗin Adam A Zango na Instagram, babu hoton Adam A Zango a fejin Ummi Rahaf na Instagram, wanda kowa ya san da cewa da ba ma iya hoto ba, akwai gurare da dama inda ake rubutu a shafin Instagram tana rubuta sunan Adam A Zango, ko kuma shi yana sa hotunanta, amma yanzu babu wannan. Masu sauraron mu a daidai wani lokacin, muna nan muna jira mu ji irin abin da za ku faɗa akan jaruma Ummi Rahaf da Adam A Zango. Sannan kuma sai labari na biyu, abin daɗi abin burgewa, auren da ya mutu shekaru da dama Allah ya yi yiwuwar komawar auren. Daman akwai rabo tsakaninsu, akwai 'ya'ya wajen guda 5, wato tsakanin Sani Danja da kuma Mansura Isa. Allah ya yi yiwuwar komawar aurensu, sun kuma koma. Allah ya ba su zama lafiya, ya sa har ƙarshen rayuwar suna tare, domin kuwa auren nasa Allah ya masa albarka. Sannan daga ƙarshe kuma za ku ji wata ficacciyar jarumar Kannywood ta yi aure a ɓoye, wanda ba a san da auren nata ba, sai kwatsam aka ji jarumar ta bar masana'antar Kannywood ta yi aurenta, wanda kuma jarumar ficacciya ce ba wai ƙaramar jaruma ba. Jarumar za ku yi saninta, jarumar da ake kiranta da Diamond Zara. A yanzu magana da muke muku a halin yanzu, jarumar ta yi aure, ta bar harkar masana'antar Kannywood, ta fito ta ba wa mutane haƙuri, kama da kan wayanda ta fara musu fim ba ta kammala ba, da kuma wayanda ta kammala musu, duk ta ba da haƙuri. Allah ya sa haka yi ne fa alkhairi a rayuwarta, kuma an fi tunanin hakan ma. Ku yi subscribe a wannan tasha, kana ku danna mana ƙararrawa.